mai karatu karar da karatu yake har abada. Na gaya muku Jamilu Zainu, ƙarshen ganina da shi da naje muna zuwa wallahi al'azimi jama'a kusan ina jin karfe 10 na dare or thereabout. Muna zuwa ni da Abu Yahaya asalin shi Bakatsine ne, mutumin Funtuwa ne, amma iyayen shi ma a Makka aka haife. Sai kawai sai Jamilu Zainu ya zaro littattafai, kawai sai mika Abu Yahaya daya, ya mika min daya, shi kuma ya rike daya, sai ce tayyib faddal, a fara jan baki. Amma kun san me akan shi? Bandeji ne na likita, bandeji na likita. Dan mun je kofar gidan sai aka ce ya je masallaci, sai muka ce mu jira shi. Yana zuwa irin na yi sufa zan taba kan shi irin na Laraba da ake, sai ce la mahalan hada sai ce akwai bandeji a kan shi. Sai na duba na ga ashe ba rawani ba ne, bandeji ne aka daura mishi wani tuntume mai aka. Amma a haka da muka je muka zauna a falon shi, na rantse da Allah, kun ga dai sallar isha ya dawo, wallahi tallahi sai karfe 2 na dare. Muna ce mishi alaga tumala ya isa, mun zo mu gaisa ne, na tayyib safa baqiya safa nasu safa nasa ya shafi daya, ƙara shafi daya, haka ana ta karatu har abu ya ce min ya gaji fa in ci gaba haka kowa ya gaji. Amma shi bai gaji ba, tsoho ne dan shekara 80. Malaman sunna kenan, su karatu, they believe in karatu, ayi karatu, sun gane da nan ake a wannan. Amma mai sai ka je wurin malami sai ya dauko maka hira ga littattafan a bango suna ta shan kura. Suna son ku gane ilimi shine yake yada dawa.